Kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku yadda ake jana'izar fitaccen dan wasan Hausa nan Sani Garba SK wanda Allah ya masa rasuwa, wanda gashi nan an kawo shi za a yi masa sallah, da kuma akwai dubban mutane da suka samu halartar wannan jana'iza, wanda haikawo yanzu jama'a ne ke ta tuttuɓowa wadda suka zo wajen wannan jana'iza ta marigayi Sani Garba SK. Ni Khalifa Shehu Dokaji ni nake ɗauko muku yadda ake wannan jana'iza a safiyar yau. Akwai 'yan uwa da kuma abokan sana'a da suka zo wannan jana'iza, inda na iya gano ɗaiɗaiku daga cikinsu, wanda kuma kamar yadda kuke gani gashi nan sahu ne ake ta haɗawa, wanda jama'a ne kuma ke ta ƙara tuttuɗowa. Kai tsaye sashen Hausa na BBC ke kawo muku yadda ake wannan jana'iza ta marigayi Sani Garba SK. To yanzu ga Malam Abdulkadir ya zo, wanda kuma shine zai jagoranci yi wa Sani Garba SK jana'iza a wannan lokaci. To haka yanzu dai mutane ne ke ta shigowa, ana ta ba su shawara da su ba da haɗin kai wajen shiga, wanda kuma akalla kusan sahu ya kai guda 10 yanzu wanda aka yi a wannan waje, wanda Allah ya albarkace shi jana'izar tasa ta sami al'umma masu yawa waɗanda suke zuwa, kuma hakawa yanzu jama'a ne ke ta tuttuɗowa wanda suka zo domin halartar wannan, wadda dama bisa addinin musulunci